YBS mun zo domin mu kara in ka matsa mana za mu kai ka kara. This is times of YBS babu gara. Dukanmu muna yi babu dan. Bazan zo ba. Ana magana. Kuma kowa. Kai, ana magana ba ka zo ba ka mutu suwaye. Kai ka zo suwaye kuwa. Kai. Muje. Guna. Kai. Don. Kausa. Magana. Ka wayar. Yau kan ka bashi da muro. Run. Na waya ta take kamar yawa suka kwace ba na hana ka dauka ba alƙura mu je ka biyan mu je ka nuna min gidan wallahi sun biyan wayata mu je wallahi yau kai ma ba na hana ka daukan wayata ba ka ji maganar banza mu tafi sai sun gane ba su da wayo wallahi sun biyan wayata billahi mun je jejin mun ce garin da wani kawai da mun je a Lagos ana tuna wani wani na Oga Hamza, wancan wawan komanda wannan ya min shirme ni kabari kawai. Wannan wurin da ba don Oga Jamilu ba. Oga Hamza wannan da kuma kai go fight tumo da shi na rasa. Suna ina ne mu roba mu tafi wallahi sun biya ni wayata. Zuwa ne wannan. Zuwa ne. Wani ne ma da Wannan ya san musu waye kuwa. Oh, this guy don't find job today. Go buy job. Ya san musu waye ne kuwa. Dan Allah ga ka yawo. Dan Allah. Ku dauke su dan uwarsu.